Assalamu alaikum. Amma da Baby ta salam. iso kenan. Baby. Ni fa ba abin da ba zan iya yi ba sanadiyar. Allah wallahi. Ake ciki. Wallahi kasuwa daren ta yan normal wallahi. Allah. Wallahi. Sabida batun ankon nan shi yasa ma na ce gaskiya ina son ganin ka gashi kuma Allah ya kawo ka. Karuwai. Madan na ce shiga anko hadda zagara. To. Yanzu babban yawon. Ane ya ake ciki. Ya gari ya makaranta. Yanzu gaskiya ban zo da ƙofi. Babban ya zai samu. Za ka samu? To gaskiya wallahi ko amini gaskiya ko sisi bana da gurin nan. Bana da kuɗi gaskiya ban zo da komai a nan gurin ba. Kai ka sani in na zo da wani abu zan baka. Yanzu Ka ce ko baka da kuɗi? Ka ce baka da kuɗi ya haka. Dama anti na shi gina tambayar ɗin anko. In ka rabi ni kuma na haɗa da ni. To shi kenan gaskiya ne. Yanzu ka ga wannan na san dai za su ishe ni kuɗin anko na. Na gode Allah ya saka da alkhairi.